Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannu ku da zuwa, mai ne za a baku? A'a ba mai da ba Allah tamba miki. To ina sauraron ku. Da Allah gidan wani Alhaji Aminu mai hakorin dutse. Ban san shi ba. San shi ba? Ban san shi ba gaskiya, ban san shi ba. To lalle mu je gaba. Ban san shi ba. Sai an jima. Awa ku kowa da abin da ya dame shi ko kun zo kuna magana kasuwa ba ciniki kun zo kuna wani magana Alhaji mai hakorin ban san shi ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da mutuwa. Yawa sannun ku dai. Da Allah tambaya miki. To ina jin ku. Da Allah gidan wani Alhaji Aminu mai hakorin dutse muke nema. Alhaji Aminu kai gaskiya ban san shi ba gaskiya. San shi ba? Gaskiya ban san shi ba. To an jima. Na da gaskiya an jima. Assalamu alaikum. Malam. Da Allah tambaya miki da Allah. Baby. Da Allah gidan Alhaji Aminu mai hakorin dutse. Kai da Allah tambaye ka muke da Allah. Allah isa. Au, a shekara ma magana. Allah isa. A shekara. Wata kawai. Allah isa.